angon amarya, angon amarya. Na so Allah Ubangiji fari, wannan da ke min yi min kari, kuma in yi min shi baya mun gori. Roƙo na rafa na tsarin shirri, komai in zana yi kasa nuri. Shirya na sanya kiɗi na gyara 'yar murya, auren suna an da amarya kuma. Aure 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 daɗi aure aure mata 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 mata. Wannan kiɗan amare ne, gangar ta masu koshi ne. Wannan kiɗan na mata ne, babu mata ni garin ba zan koma. Amarya kin ji daɗin ki, duk jama'ar ga domin ki. An banki gashi dan kirki, shi ya biya sadaki. Gida gida shi ke koma, ki amarya ki masanan dabi da biyayya, ki amarsu ki masanan dabi da biyayya, ya amarsu. Aure sunnar daha shi ke sa ai fara'a, duk wani da mai da'a zai so auren sunna. Amarya ga ango an sanya ku a logo, kun cika burin soyayya aure an daura. Taro ya kai taro, bako babban kwaro, auto wajen waka ina muku san barka. Amarya taka amarya, amarya juya amarya, ana mulki na soyayya, amar suna ta jin kunya. A bikin kina ga al'umma, lallai auren ki ya kima, ga anguna da dama ma, bikin ga babu 'yan gulma. Akun daɗe kuna fama, amarya bikin ku ya yi tasiri, ga ko'ina yana nori, Allah ya sanya alkhairi. Farin ciki akwai tsari, amarya bikin kuna ga soyayya, amar su ga mijin naki, yaushe ya zama soyayyanki, ya zama uban ga 'ya'yanki. Amarya zai kara martaba taki, ki ce da shi habibinki, shi ma sai ya ce da ke hugi. Ki mai ado cikin ɗaki, amarya a waje ki sanya hijabi, ko ya daɗe wajen aiki zai zama cikin tunaninki. Zanen waya ya kira ki, amarya ya ce yana ta kewarki, ke ko sai ki ce da shi dalin dalin dalin, to sai ka dawo. Haba amarsu ina mijinki ne, an tare sosai duka sannadin ku ne. Yana ga mata da rawa, da amarya da ango suna ta tantakara. Taro ya kai taro, yau dai ba wani tsoro. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu. Yan uwa masoya, ina muku farin ciki ko ina ce ina muku maraba. Mu tare da Rabia Commando. Rabia Commando M Kaldi. Muna da tasha channel din mai suna Rabia House TV. Da Allah ku dan garzaya cikin YouTube channel din mai suna Rabia House TV. Shi ku ke mana wakawa alamar like da kuma subscribe. Shi ke wakawa. Buga mana wannan hatimi na karrawa. Sai mu kasance a tare da mu. Muna tare da ku. Mu ma bidutu